ta ta zahiri ce. Rike lissafi na kar ya kwace. Ga soyayya ta ta zahiri ce. Rike lissafi na kar ya kwace. Sakonni na irin na WhatsApp sai na gansu duka baki in babu naki. Sanan na kalli 'yan mata ko da sun yi wanka sai na kasa gano wace za ta kai ki. So nake na ganki, so nake ki ganni a lokacin da na ci adona na saka dinki. Zana tsaye da komai, dakata da komai, mai da lokaci na ya zama lokacin ki. Jiki da zuciyata hada da dukiyata, zana dawwama kanki su zama mallakin ki. Na ga kin fi tsada da ke kaɗai na yarda, kamar farar takarda wacce babu wanda ya yi rubutu a cikinta. Sarauniya a mata, sunan ki jarumata, kira ni ko ina kike to zan zo gare ki. Ke ce tauraruwa ta, hasken idaniyata, auren ki shi nake buri na yi tanadin ki. Kin sai ta rayuwata, kin goge damuwata, ki bayyana wa kowa ni ne ra'ayinki. Na tattaro bayanai na musayar kalamai, to sai na gane cewa na zama ɗalibinki. Kin ƙara misalai na samun mukamai, ta yadda zan zamo mai mulki na zuciyarki. Kin saita duniyata, kin zama halaliyata, wata 'ya haramiyata, ba 'ya macen da zanai fatan na je na sota. Wai na je na sota.